nake tunanin yana da ɗan dama shi ma an kaje sai ka ga ba ta kai ke ba. Shugabannin namu sai dai addu'a a tsida musu mu kuma mu ƙara cin ubanmu. Allah kawo mana ƙarshen waɗannan matsalolin da suke damun mu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mazari lahiya ka zauna kai zugun. Wallahi baba tun da safe har izuwa izu wallahi ko sai shi ban samu ba. Shikenan din kawo ni baka rike ko naira ba shikenan ka shiga damuwa mazari. Ina lihin ka tayi ka nemo ka zauna kai zugun. To baba wani irin nema ne ba na yi kaga majalisar su ta nimu na fara zama. Yanzu na koma da su Mika'ilu na ce na Saifullahi yanzu nan na zo na zauna ne ko zan samu wanda zai tallafa min da koda ma dan 200 jan ci abinci. Ya kamata ka gyara ɗabi'unka mazari. A ce kai kwata-kwata baka fara a kawo kuɗi in kawo kuɗin ma ka ji sa hannunka za ka yi fara. Mu da mun riga ma mun kwana biyu muna haƙuri da kuɗin nan kai yaro mai kwan ka koyi haƙuri tun kana ƙarami. To ai baba ku kun yi esbiya tunda kuna kafta shiga rami ba dole ku haƙura ba. Mu kuma yanzu da muke matasa ai dole ne mu sa rai za mu yi kuɗi. Kai za ka ba kanka ko Allah ne zai baka. Kai baba billahi lazi la ilaha illa huwa inda ina iya baka yana kuɗi to billahi lazi da yau na yi wallahi ban kwana yau sai na yi kuɗi don Allah yake badawa shi yasa na haƙura Allah ya bani in ba za ka ban ba ka ƙara gaba. Ya kamata mazari ka tashi ka nemi halin ka ne mazari. Dan neman na a dan dinga zuwa ana nemowa ana da samun na kashi amma ka zauna ka ce ka samu wani ido baka. Baba ni ba wannan surutan da kake ba zai mun amfani ba kawai inda kuɗi ka bani in babu kuɗi ka ƙara gaba. Ka dai gyara ɗabi'un ka mazari na tafi na baka mazari. Allah ramma a so ka lafiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Madari ko Allah. Dan Haji. Ya Allah madari ko Allah. Dan Haji. An yi lafiya. Lafiya lau. Ya lamurori. Alhamdulillah. Amma ni ya nake ganin ka kaman a daddaura haka. Okay. Yanzu fa kai baka murmushi sai ka kuɗi. Malam da Allah kai ka mun biya. Kai dai in ka rinyan ban abinda zaka bani ka bani. Idan ba kai rinyan ban ba na Allah ka tashi ka tsara gaba ba sai ka mun tsiya ba. Alhamdulillah ai ka san mu mutane ne masu jin kai. Alhamdulillah ka san mu mutane ne masu jin kai. Allah sarki. Sarki. Kai. Naira 100. Madari. Godiya nake. Baka murmushi. Baka murmushi sai ka. Kai jama'a. Sarki na gode. Godiya nake. Wato baka murmushi sai ka kuɗi. Alhamdulillah. Na gode. Na gode sosai. Ikon Allah. Ikon Allah. Ikon Allah hatta Central Bank of Nigeria a jikinta 100 naira. Allah ya saka wata alheri da haƙi. Shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun sake su.